Sadiya Haruna kina cewa ke mun soyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce amma kuma kina fitowa social media bakiya nuna wa duniya cewa wannan sunna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take babbar sunna ce a gare shi kina ganin mutuncin wannan sunna watakan sunna aure akan wani dalili zaki dinga fitowa social media kuma zaki fito social media kina attacking mijinki a social media kwanaki ya fito yayi video na fito nayi attacking din shi nace abin da ya bai daidai ba nace idan ke ma kika fito kika yi video kuma kika wani abu wanda ya shafi magana auren ku a social media zan fito dai in yi magana kuma kin fito very unfortunately kika fito kika yi shin kina tunanin cewa inda kike zuwa kina tattauna magana auren ki ke da mijinki jifra chalami kina tunanin cewa wannan shine abin da zai kawo muku matsala a zaman auren ku wannan abu ba shi zai kawo muku matsala a zaman auren ku ba gidan Ismail da ke zuwa kuna yin live kina tunanin cewa shi zai kawo miki sulhu Ismail ba abin da zai aikata miki Ismail ba abin da zai amfanar da ke kun je kuna tara mutane dubban mutane kuna live kuma kin fito kin yi video kina maganganu akan mijinki wannan ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyo ba kenan masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na hakika ba zai wannan abin ba duk abin da zaka kada ka kuskura ka taba daraja aure kai kuskura ka taba natija aure kin aikata babban kuskure babu abin da mutane social media ya sa aikata miki sai dai su dinga yi miki dariya suna ganin ki baki san abin da ke ba kuma kuna wulakanta kanku a social media bari ga muku let me tell you this kuna wulakanta kanku daga ki hashi na rantsa da girman Allah kuna tona kanku asiri kuna wulakanta kanku saboda ba haka Allah ya fada ba abinda Allah ya fada shine idan ma auren suka samu matsala su je su zauna aje a zauna tsakanin ahalinta da ahalin shi Allah ya ce in yuridu islahan yufiqillahu bainahuma idan tsakanin ma auren suna buƙatar sulhu suna buƙatar su sasanta Allah zai kawo Allah zai shiga ciki ya kawo sasanci a zauna su dawo zaman su kuma shin ba wannan nan cewa har yanzu auren ku bai rubu har yanzu kuna nan a matsayin mata da miji an yi abin da ya ninka wannan ninkin baninkin a zaman aure kuma an dawo an ci gaba da zama shin ba wannan nan cewa idan ku dawo ku ci gaba da zama Allah ya sa akwai zura tsakanin ku a dauko wannan duk wannan ya garigan da kuke da wulakanta kanku da kuke a social media dinga nuna yayan ku me za ku ga yayan ku akwai abin da mutun zai daina ko dan saboda zuri'a ko dan saboda gaba ke mace ce wallahi nan da lokaci kadan za a daina magana ki akwai wanda suka sakai abin da ya ninka naki ninkin baninki yanzu ba a tata su ba a jin doriyar su idan ka bar Allah sai Allah ya baka in ka bar hanyar Allah sai Allah sai ya kyale ka da wayanka wannan abin da kuke babu abin da zai haifa muku sai wulakanta kanku da kuke yi kuma idan rabuwa kuke so ai ba haka Allah ya ce a rabuwa ba Allah ya ce atra'u maratan fa imsakum bi ma'rufin aw sarihunna bi ihsan akwai saki cikin mutunci saki cikin karamci da ganin mutunci juna ba irin wannan ne a gari gana cin mutunci na wulakanta kai a social media ba me mutanen TikTok zamu yi muku ba abin da zamu yi muku ba abin da zamu amfana da ku barin ga muku wannan dariya zamu dinga yi muku in kun zo kun gama gaya mana kun muna juyawa kun zo kun gama labu kun gama bamu labari zamu je muna muku dariya muna ganin bako san abin da kuke ba ba zamu amfana da ku da komai mutanen TikTok ba abin da zasu yi muku mu zamu yi muku sulhu mu zamu yi muku adalci ko kuma mu dinga gaya muku ba abin da zamu yi muku na including kaina a ciki saboda ni ma ina ganin abin da kuke yi iyayen nan naku da kuka saka a cikin magana ku su za ku koma gurin su ta inda aka wata nan ake sauka ku koma gurin iyayen ku su je su sulwanta ku wannan isbai din da kuke zuwa kuna live ko kai jibril da kuke zuwa kana tara mutane a gidanka ana live kana fadan maganganu wannan wulakanta kai ne kuma kun ce magana tana gaban kotu kuma kun zo kuna tauna magana a social media this is a contempt of court ku tambayoyin ku wannan contempt of court ake kiran shi a kotu magana tana kotu kuma kun zo kuna tauna ta a social media wai ce muku ana haka saboda haka I would like to use this opportunity in kira ga mutanen da suke ganin cewa suna kare haƙƙi na addinin musulunci da aure su shigo cikin maganar nan su ruwa su tsaki a ciki saboda ana cin mutuncin aure kwanaki mutane sun fito mata sun fito a social media sun ce in mata bata gaida mijinta ba ko kaza da kaza an fito an yi musu magana wasu musu nasiya wasu sun yo ci akan su ana zagin su amma yanzu kuma wayannan sun fito suna wulakanta aure suna tattaka natijar aure kuma har yanzu malaman mu sun yi shiru masu ruwa tsaki sun yi shiru a fito a taka musu birki a fito a nuna musu ba su isa ba su waye su za su suna cin daraja aure kuma a kyale su ana kallon su waya wasu suna ganin you guys that are finding this funny it's not funny wanda suke ganin cewa wannan abin dariya ne wallahi an ce idan gemu ɗan wanka ya kama da wuta ka taya shiga shawa ba kai ya fara naka ruwa ba yawwa idan azaba ta taso idan ana taba Allah in azaba ta taso dukka za a Allah ya ce wata ufitna to lasiban lazina zalumminkum kasa Allah ya ce ku ji tsoron fitinar da in ta tashi azaba in ta tashi ta tunkaro ku ba za ta tsaya akan mutanen da suke saban Allah ba za ta hada da kowa saboda haka dole mai ruwa mai tsaki dan girman Allah hukuma ta shigo cikin maganar nan shi zuwa shigo cikin maganar ta hana su zuwa suna ta topic wani abu da ya shafi magana auren sa a social media ba ma bukata
so da haka Sadiya Haruna kina cewa ke masoyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ki koyi da halin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ki daina cin mutuncin aure a social media ki je ki samu mijinki ku zauna in rabuwa za ku yi ku rabu cikin mutunci in za ku sasanta kanku ku sasanta kanku cikin mutunci Allah ya sa mu dace Allah ya fi mana zunuban mu astaghfirullahal azim allazi la ilaha illa huwa astaghfiru wa atubu ilayhi assalamu alaikum wa rahmatullah Abdul Sahir nagode